Zan kira. Malika, ya haɗin ki da wannan take mana tsaki. Ake san kowa ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake yi. Kuma habaicin kura na mai kare ne. Ki ce da biyu an jefi biri da rani. Kaza mai 'ya'ya ita ke tsoron shiruwa. Darajar ƙwarya ragaya ta sauƙasa ta sauya suna. Duk wanda ya so musaya raina nashi yayi. Ai ko a ƙasar arna kare baya biyayya. Kamar yadda komai lalacewar masa ta fi ƙarfin kashin shanu. Kuma dukkan tafannuwa bai yi albasa ba, kamar yadda hasken fitila ba ɗaya yake da na wata ba. Kamar yadda ko goma ta zube ta fi biyar albarka, idan kura ta kuka masu akuya ɗaurewa suke yi. Ai kura kuka ɗaya take yi, wanda ka ji shi yau shi za ka ji shi gobe. Direba da Allah tsaya an daina haɗa numfashi da wannan ƙazamar. Salamu alaikum. Da Allah boye Allah ki shiga faɗan nasu ma. Wa, ni na isa? Ai wannan faɗin nasu na manya ne. Ka tsaya na ce ba? Ko jimina ta nutsa kanta a taɓo ba a kira ta kaza ba. Idan biki haɗa numfashi da ni ba, ni na haɗa da tsohonki. Banza, akuya dabba. A haka gyatuminki ya gani kuma zai aura. Kin ban da tsautsayi ma me za a yi da karya irinki? Ni kuturar uwa ce, zama da ni dole. Ka biwar kanka bari bakin cikin mai taushe. Yarinya ana babbakan giwawa zai je kaurin zomo. Ni na fi karfin yinki sai dai in yi da jatuminki.